Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai gidan naka sai an baka izini zaka shigo shi ne? To ai kun san ku masu gida. Uwar gida, uwar gida. Wallahi yau an sha wahala. Wallahi. Jin ɗazu nake jiran kan zauna in kama haɗa wuta. Yaro na can yana ta kuka sai yanzu ka dawo? Wallahi kisa sana'a ta mu ce wallahi uwar gida wallahi an sha wahala yau. To yanzu me ka kawo? Ta duba ki gani a dai abin da muka samu. Ni zan kama wannan garin tuwo? Garin tuwo fa? Lallai kuwa, na maka kala da wadda za ta ci garin tuwo ne? Ki haƙuri dan Allah. Dan Allah ki haƙuri wallahi uwar gida na sha wahala kafin na samu. Ni ba zan ci garin tuwo ba sai dai shinkafa ɗan gwaninta kuma nake so. Wallahi abin da na samu kin san yanayin gurin sa. Kamar so. Kwashi tsaye ka zo ka ba min gida a nan gurin. Allah shi ya. Awo ba za ka wuce ba kenan. Zan wuce amma ba za ka fita ba kenan. Allah shi ya. Ba za ka ba za ka ba gurin nan.